Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan tasha ta mu Hausa 24 TV. Kai kokari ka rana mu subscribe ka rana mu like domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. Bayan Ado Gwanja ya daɗe bai wallafa waƙoƙinsa a cikin Instagram da Twitter da Facebook ba, Ado Gwanja ya wallafa wannan waƙa tasa a cikin TikTok ɗin shi da kuma Instagram ɗin shi. Ya ce a saurari zuwan wannan waƙa ya Gwanja ya kaɗan daga cikin ta. Kuma manta da sauraro Ado Gwanja ya daɗe bai saki waƙa ya wallafa ta a cikin TikTok ɗin shi da kuma Instagram ɗin shi, amma bai bayyana mana waƙan nan complete ɗin ta gaba ɗaya ba. Ku saurare mu domin za mu ɗora muku waƙan nan ku ji ta. Mai sauraro ka yi kokari ka rana mu subscribe sannan ka rana mu like da sharing domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode masu sauraron mu.